Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yanwa wannan ita ce sadara da muke ce mata zauna da jaka wadda take fitar da jalla ya ƙashashu. To wannan bidiyo zai ma bayani akan yanayin yadda ake sarrafa ita wannan sadara da yadda ake bugunta da kuma fa'idarta da izinin Allah. Ita wannan sadara ana buga ta da tara, ana buga ta da tara ne, sannan ana yin ta ne wajen jalabi, samun shigowar kuɗaɗe, alkhairai da sauransu. To ga yanda ake yi mata. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yanzu idan muka duba za mu ce me ɗai ron, sai mu zo mu buga biyu, sai mu ce baɗa hiyun. Kun ga za mu sa shi ɗaya ta shiga cikin tara, za mu ce sifili, sai a ajiye alifi a baya. To a nan wannan sifilin ana saka kuɗi, za ka iya samun 500 ko 200 ko naira 50 iya gwargwadon abin da kake da shi, sai kai mata ninki irin ninkin laya. Kuɗin za ka yi masa ninki irin ninkin laya. To idan ka tashi daga sanda ka ga ka fidda wannan sifilin, sai ka ajiye wannan kuɗi akan wannan sifilin, sai ka karanta alam nashara ƙafa bakwai lallai. To sai ka tafi, wannan sifili ne na farko, to za mu tafi sifili na biyu, sai mu ce tunda mun buga waɗannan, sai mu zo mu buga wannan ukun, sai mu ce mu buga ta kulkinmu tara ne, mu dake shi da wannan ukun, sai mu ce jaɗa za kun. Kun ga biyu, sai mu shigar da wannan biyun ta shiga cikin takwas ɗin nan, sai mu goge, sai mu ce ta zama 10 kenan, sai mu ajiye sifili, sai mu sa ɗaya baya. To wannan ɗayan da shiga cikin wannan sifilin, kun ga alifi guda biyu sun fita. To wannan shi ma sifilin za ka karanta alam nashara. Ka ɗauko wannan kuɗin da ka saka a nan, bayan ka karanta ka ajiye shi a gefe, da ka zo wannan sifilin na biyu sai ka saka shi a nan. Shi ma idan ka sa, to sai ka dawo sai ka ce to a ci gaba da bugu, sai mu dawo mu yi haka, sai mu ce daɗa wa lun. Ka ga uku ga bakwai ya zama 10. To kuɗin already yana nan, to sai ka ɗauke shi sai ka ajiye shi a gefe, sai ka ce in muka haɗe 3 da 7 zai ba mu 10, sai mu ɗauko ɗayan mu sa ta a nan. To sai ka ɗauke kuɗin sai ka ajiye a gefe, sai ka shigar da wannan ɗayan, sai ka goge, sai mu ce mun shigar da ɗaya cikin sifili. Ka ga ya zama alifai guda nawa? Guda 3 kenan. Sai mu dawo sai mu ce to sai mu daki ita ma wannan 5 ɗin da wannan taran, sai mu ce haɗa ha mun. Wannan 4 ce, wannan 6 ce. To already kuɗin da ka ɗauka ka sa shi cikin wannan sifilin, tunda ka cire shi a can, tunda wannan sifilin na gaba ya fita, shi ma za ka ajiye wannan kuɗin. Yawwa, bayan duk kuma sifili in ka sa za ka karanta alam nashara ƙafa 7. Yawwa, za ka karanta alam nashara ƙafa 7. To saboda haka tunda yanzu za mu haɗa 6 da 4 zai ba mu 10. Ka ga za mu shigar da alifin ya koma cikin wannan sifilin. To saboda haka za mu ɗauki kuɗi sai mu ajiye shi a gefe, sai mu ce in muka haɗa 6 da 4 ya zama 10, sai mu ajiye sifili, sai mu dawo da alifi baya, sai mu goge, sai mu shigar da alifi. Kun ga alifai sun zama guda 4. Shi ma wannan sifilin kuɗin da yake gefen nan za ka ɗauko shi sai ka mai da shi cikin nan, sai karanta alam nashara ƙafa 7. Sai ka dawo kar ka ɗauke shi ka bar shi a ciki, bayan ka karanta sai ka dawo sai ka ci gaba da bugunka, sai ka ce sai mu daki wannan 6 da wannan taran, sai mu ce waɗa da nun, sai mu ce ga 5 ya zama 10, sai mu ajiye sifili. To a nan
already kuɗin mu yana nan, sai mu ɗauke shi mu da shi gefe, sai mu ajiye ɗayan mu a nan, sai mu shigar da ita. To sai mu ɗau kuɗin mu ƙara mai da shi cikin wannan sifilin. To sai mu karanta alam nashara ƙafa 7, sai mu ci gaba da bugu, sai mu ce zaɗa ja sun, to ga 4 ga 6 sai mu haɗa su zai zama 10 sifili. To a nan sai mu ɗauke kuɗin mu da shi gefe, sai mu ɗauki wannan alifin ma'ana 1 ta cikin wannan 10 tun da sifili muka ajiye ga 1 a nan, sai mu shigar da 1 cikin wannan sifilin, sai ta zama mai, kaga ta shiga, sai ya zama to mu ɗau kuɗin mu sai mu da shi cikin nan, sai shi ma mai alam nashara ƙafa 7. To a nan akwai ziyada da ake, ana yin ziyada, shi ne ƙari. To shi kuma ziyadar da ake 3 ce, sai mu shigar da 3 cikin wannan sifilin, ya zama jalla ya ƙashashu. To haka yake, sai mu ce gashi, za mu ce jalla ya ƙashashu. Idan muka duba za mu ga jalla ya ƙashashu ta fita gata cikin izinin Allah. To bayan ya fita sai a zo kuma a ja jalla ya ƙashashu, jalla ya ƙashashu, jalla ya ƙashashu, jalla ya ƙashashu, za a ja shi wato 111 ko kuma ka ja 1111. Shi wannan kuɗin da ka ringa sakawa cikin sifilai kana jan alam nashara, bayan ka gama sai ka je kai sadakarsa. Sai kai sadaka da shi, to izinin Allah irin wannan kuɗin da kai sadakan zai ta shigo maka, za ka ta samun alkhairai, da ta samun abubuwa na buɗi da izinin Allah. Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana sutura. Yawa, to sai a ɗauka tajriba a gwada a gani haka ne ko kuwa ba haka ba ne. A tajriba ta gairu burhan, jarrabawa ita ce cikakkiyar hujja akan da abin da aka bayar. To sai a ɗauka a gwada, Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana sutura, Allah ya mana lullufi. Daga naku Muhammad Awal Al-Harazimi. Assalamu alaikum.